Zantawa da shugaban kasar Kaftin Ibrahim Traore da ma'aikata ko kungiyar ma'aikata ta kasa baki daya ya bayyana cewa kasar tana shirin gina wani katafaren laboratuwar inda za a killace duk wasu kayayyaki da ake bukata domin kirkire-kirkiren abubuwa a cikin kasar. Shugaban ya bayyana haka ne lokacin da yake tsaka da hirar, kamar yadda ya bayyana ga manema labarai lokacin da ake zantawa. Wannan ya zo daidai da lokacin da shugaban ya ce ana bincike na musamman akan yadda al'ummar kasar suke fita wasu kasashe da zimmar neman aiki, inda shugaban ya gano cewa dalilin da ya sanya mutane da dama suke fita daga kasar shine kasantuwar kasar tana da karamcin kayayyakin aiki, musamman ma kayayyaki na aikin kimiyya da kuma na zamani wanda suka hada da kayayyakin da ake bukata wajen kirkire-kirkiren abubuwa, musamman ma wanda muke ciki a wannan yanayi. Shugaban ya ce nan da shekarar 2026 kasar za ta samar da wannan cibiya, wanda yana kyautata zaton wannan shine karshen fitar duk wani mai ilimi ko masani na kimiyya ko kuma masani na kirkirar wani abu a cikin kasar zuwa wata kasa da zamar yayi aiki ko kuma wani abu wanda yake nuni da cewa zai fita ne domin nemo kuɗi. Wannan shine babban abin da al'ummar kasashen Afirka suka rasa. Shugaban ya bayyana cewa al'ummar na duniya gabaki daya babu wani bambanci, duka Allah mahalicci shi ya halicce mu, yayi mu halitta iri daya, kuma babu wata ƙasa wadda za ta ce mutanenta su ne suka yi fice ko suke da damar yin wani abu. Tallafi ne kawai al'umma suke bukata da kuma sani da daurin gindi, ko kuma da tallafi ko kuma da samar da kayayyakin da ake bukata wajen haɓaka ilimi da kuma nazari wajen samar da kayayyakin da ƙasa take bukata ko rayuwar 'yan adam. Shugaban ya ce kuma kasar shi ta ciri tuta na wannan aiki, kuma ba shakka kasar za ta kai babban matakin da ake bukata domin samar da duk wasu kayayyaki da al'umma za su iya amfani da su wajen kirkirar abubuwa. Hirar tashi dai tana da tsawo, amma a takaice dai wannan shine babban bangare wanda ya yi taba ma al'umma, musamman mahalarta taron zuciya, inda sun bayyana farin cikin su kwarai da gaske da wannan kalamai nashi. Kuma wannan abu ne na farin ciki musamman ma ga al'ummar kasashen IAS, wato al'ummar da muke rayuwa a yankin Sahel. Wannan shine babban abin da muka dade muna fata, kamar yadda aka yi makamancin wannan a kasar jamhuriyar Nijar wato a capital ta farko, wato Zandar capital da Magaram. Sai dai kasantuwar cewa wannan laboratory kin ya samu karamcin kayayyakin aiki, shi kuma shugaban ya ce wanda za a gina a kasar ko wanda ake shirye-shiryen ginawa a wanda zai fara aiki a shekarar 2026 ba a bayyana farkonta ko ta ba. Ya tabbatar da cewa wannan zai zamanto babban laboratory wanda kasar za ta gina, kuma duk wasu al'ummar kasar za su iya amfani. Ba shakka dole ne mu gode ma Allah subhanahu wataala, sarkin da ya bamu shugabanni masu kishin mu da kokarin kawo mana ci gaba ta kowane fanni. Wannan babban aiki ne, kuma dole ne mu shinjina ma Kaftin Ibrahim Traore da wannan aiki. Ba shakka yayi dogon nazari, kuma makusantan shi sun bashi shawara ta gari wajen kafa wannan katafaren laboratory kin wanda zai kunshi duk kayayyakin da ake bukata wajen kirkira. Kuma wannan abu zai taimaka sosai da sosai, kuma muna fatan wannan abu za a gaggauta yin shi ma a kasar mu jamhuriyar Nijar, domin yadda kasashen mu suke cike da matasa masu dimbin basira da fikira da baiwa, kasantuwar cewa ba ma wani cikakken ilimi suka samu ko horo ba, amma suna taka rawar gani wajen samar da kayayyakin da duniya take mamaki. Wato a waye gari matashin da bai je makaranta ko kuma bai je makarantar kimiyya ba, amma shine zai iya kirkirar jirgi har ya tashi ya shawagi a sararin samaniya ta hanyar barje basirar da Allah subhanahu wata'ala kawai ya bashi. Wannan babban abin farin ciki ne, kuma muna fata wannan abu zai zamanto darasi ga al'umma na kasashen Afirka, wato su fita daga duk wata rakiya da suke na kasashen Turai. Shugaban ya bayyana cewa dole ne ya jinjina ma ma'aikata, musamman ma wanda suke aiki ba dare ba rana tsawon lokaci domin bayyana ci gaban su da kuma samar da abubuwan da ake bukata wajen tafiyar da rayuwa. Kuma yace na fatan wannan shekara za ta zamanto shekara ta karshe da al'ummar kasar Burkina Faso za su fita wasu kasashe da neman aiki. Kasashen da suke fita kasashe ne wanda suke aiki a can, kuma babu abin da al'ummar wancan kasashen suka yi na kasashen mu. Shugaban ya yi wata tambaya ta musamman wa karan kanshi, inda ya ce yana mamaki kuma yana aza wannan ayar tambaya duk lokacin da dama ta bishiro. Me ya sanya Afirka muke da tarin al'umma, kuma muna da basira, muna da baiwa, muna da duk abin da ake bukata wajen inganta rayuwa, amma ya kasance kowane lokaci yankin mu ne a kotar baya. Wannan abu yana da alaka da yanayi da hali na ko in kula da shugabanninmu suke sanyawa akan al'ummar da suke rayuwa a cikin kasashen mu. Kuma shugaban ya bayyana cewa wannan abu, wato wannan al'amari ko hali na ko in kula da shugabannin suke bayyanawa ga kasashen su da al'ummar suke mulki. Wannan babban abin bakin ciki ne, kuma yana daga cikin abubuwan da ya sanya wasu kasashen suke ma kasashen mu kallon koma baya. Daga yanzu za mu yi duka abin da ya kamata domin mu ga kasashen mu sun zamana a matsayin mu, sun zamana a matakan da muke, kuma muna rayuwa wa karan kanmu, ba rayuwa da dogaro da wani mu ba. Kuma ya zamanto abubuwan da muke muna yin shi ne domin kyautata kasashen mu, ba tare da dibin abin da wata kasa take yi domin al'ummar ta ba.
Muna fata wannan abu zai zamanto abu wanda zai karfafa matasanmu kuma zai kawo ƙarshen fitar da matasanmu suke zuwa wasu ƙasashe. To a takaice kenan kaɗan daga cikin hirar da kafitan Ibrahim Traore yayi wadda muka fassara muku. Idan kuna buƙatar samun shirye-shirye mu na musamman za ku iya danna subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabuwar ɗauka a tashar mata Zintar TV Bandcard da wasu kafafe namu. Kuma kada ku mance ku yi fartajen bidiyo domin ƙarfafa mana gwiwa da kuma ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen samar muku da abubuwan da suke da muhimmanci ga ƙasashenmu da harshen Hausa. Le font en un mois, c'est bien.